Tofa a cikin ƙasar Najeriya sai dai mu ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'una. don ko yanzu 'yan ƙasar ta Najeriya suna cikin wani irin mawuyacin hali tun bayan gabatar zaɓen zaben 2023 da aka yi a ƙasar ta Najeriya, wanda ta kai cewa jam'iyyar apc ta samu damar lashe zaben 2023 da aka gabatar a ƙasar ta Najeriya. yanzu dai shugaban kasar ta najeriya Bola ahmad tinubu ta kai cewa 'yan ƙasar ta najeriya suna fitowa kafafan social media da sauran wasu kafafan yada zumunta, suna bayyana dalilansu a kan irin yadda suke shan wahala a cikin kasar Ga dai cikakken na muna tafa da shi za ku ji shi nan ba da jimawa ba dai ka gyara zama domin jin cikakken da muke sannan kuma an bayyana cewa inda yi tinubu gyara wasu abubuwa guda uku ba a ƙasar ta najeriya sojojin ƙasar suna dab da gabatan mai da juyin mulki kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke tafa da shi haka zalika idan shi ne farkon shigowar ka cikin tashar na farko sai ka danna na kana ka inda suke a fadin duniya. kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah ya kawo wa ƙasar Najeriya ɗauki da, da gaggawa a yanzu dai mutanen ƙasar ta Najeriya suna kokawa akan yadda suka su a tsadar rayuwar da basu taba tunanin zasu ta ba a cikin ƙasar ta Najeriya idan dai ba za manta ba a lokacin da tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya zai sauka wato Muhammadu Bahari ya ya bayyana cewa cewa tabbas sauka ƙasar Najeriya san yana aiki. kuma bayan sau sai ga irin abubuwan da yake duk suna faruwa a cikin ƙasar ta najeriya an ce an ba wa tinubu a matsayin ja jagoran ƙasar ta najeriya kuma har yanzu wasu suna bayyana cewa yana tabulin bituwa a cikin duhu dan har yanzu an kasa ɗauko aiki guda ɗaya wanda za a gabatar a ƙasar ta Najeriya wanda talaka zai amfana, bayan kuma cire tallafin man da wanda dai kowa ya dai a tallafin mai da aka cire abubuwa da dama sun yi tashin doron zabo a lokaci guda a yanzu dai yan ƙasar ta najeriya suna ta kokawa fiye da yadda suke samun kullun kayayyaki suna tashi da yadda mutane suke kwana da yunwa a cikin ƙasar ta najeriya a yanzu dai ana bayyana cewa tabbas idan Bola Tinubu shugaban ƙasar ta Najeriya bai gyara wasu guda ba. ana bayyana cewa tabbas sojojin ƙasar ta najeriya za su iya gabatar mai da juyin mulki idan bai gyara wa'annan abubuwa ba daga cikin abubuwan da ake so shugaban ƙasar bola ahmad tinubu ya gyara ana bayyana cewa ya dakilar da hauhawar dala da take yawan yi a ƙasar ta najeriya don tabbas yan kasuwanni sun bayyana cewa da tashin dala ma da ta yi da kuma tashin man ya janyo cikin ƙasar ta Najeriya. amma duk da haka kuma wasu suna bayyana cewa a kasar najeriya ana shan dadi don wasu kasashen mafetir ya wuce haka amma kuma dala ba ta yi muguwar tashi kamar kasar najeriya ba mu sai dai mu ce allah ya kawo mana sassauci a cikin wa'annan al'amura na yau da kullun